Assalamu alaikum. Kamar yadda muka sanar da ku, ƙarshen wannan episode ya kammala season 5. To za mu ci gaba da kawo muku season 6 16 ga watan wannan Disamba da muke ciki. Za mu so ku ci gaba da bibiyar mu da ba mu gudunmawa 100%. Muna godiya da nuna kulawar da kuke mana. Sannan muna muku albishir da cewa wannan fim kamar yanzu aka fara ne. In kuka duba akwai abubuwan da ba su bayyana ba, sannan a cikin kaso 100 wanda muka cire bai wuce 30% ba. Masha Allah, ku ci gaba da bibiyar mu, sannan ku yi subscribing. Mun gode. Hakika wannan shirin labari na ne mai dogon zango. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan muna muku albishir da cewa za ku ji daɗinsa, bari dai kawai sai kun gani.